Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, kamar yadda kuka sani sunana Ismail Jibril Umar wanda ake kira da Ismail Browser. So, a yau ina so na mana bayani akan yadda ake samun followers ko nawa ne akan Facebook. In ma miliyan ɗaya kake so, in ma quadrillion kake so, in ma quintillion kake so, za ka samu. Kawai abin da nake so a min a nan shine ina so a min subscribe da kuma a min like kafin na fara abun. So, bari je kan Facebook profile ɗina. Na je kan Facebook profile ɗina, gashi nan Malam Ismail Browser. So, idan na yi scrolling, gashi nan dai bani da wani followers, gashi nan bani da followers, bani da shi. So, bari mana yadda ake samun followers yanzu kowa ya gani. So, amma kafin na fara ina so a min like da subscribe saboda wasu 'yan uwa ma su gani. So, idan kuma ka ga link na wannan bidiyo da na yi, da Allah shi ma ina so ka yi sharing akan group saboda 'yan uwa ma su amfana. So, abun dai ba wani wahala bane da shi shine. So, na farko zan je kan Chrome ɗina. In na je kan Chrome ɗina, zan shiga wani website da ake ce mai Yetex. Gashi nan Yetex ya fito. So, in na shiga kan Yetex, so zan ƙara danna Yetex. So, gashi nan dai ba wani wahala bane da shi. So, da farko zan ƙara komawa kan Facebook ɗina. So, zan shiga kan profile ɗina, zan danna wannan layi guda uku na gefen dama na. So, zan shiga kan profile ɗina. In na shiga, zan yi ƙasa, zan shiga edit public details. Na shiga. So, na shiga zan yi ƙasa. In na yi ƙasa ga add link ɗin nan zan shiga add. So, na shiga add. So, zan shiga add social link. Na shiga add social link. So, zan rubuta sunan account ɗin da nake so. Amma sai na yi select a service zan shiga. Wane service nake so? Zan yi ƙasa. So, zan iya selecting kowanne amma bari in selecting Spotify, sorry. So, a nan wurin zan rubuta followed by. So, na rubuta followed by zan yi space guda ɗaya. So, simple. Zan koma kan Chrome ɗina. In na koma kan Chrome ɗina, zan rubuta adadin mutane nawa nake so. So, let's say bari rubuta mutane miliyan 4. Let's say miliyan 4. Haka ne ko? 0.4. Masu lissafi dai sun kasu gane. So, in ma nawa ne dai gashi nan dai na rubuta miliyan 4. Masu lissafi za su gane. So, zan yi ƙasa. Wannan styles ne na rubutun da nake so. So, zan yi ƙasa. So, zan yi ƙasa. So, idan mun duba za mu ga wani bold sans. So, zan yi copy sa. Zan iya danna copy nan. So, gashi nan ya nuna copied. So, zan koma kan profile ɗina. Zan yi pasting ɗinsa a nan. Na yi pasting. So, zan ƙara yin space. Zan ƙara komawa kan Chrome ɗina. Sai in koma can sama can wajen rubutun nan. Zan ƙara gogewa. Zan ƙara rubutu people. So, shi ma zan ƙara selecting wannan bold ɗin. Bold. Ya ɓuya min ba. Ya ɓuya. Shege gashi ya dawo. So, zan ƙara selecting bold ɗina. Zan yi copy. Zan ƙara koma kan wannan ɗina. Zan ƙara pasting ɗinsa a nan. To, abun dai simple ne gashi nan kuna kallo. Followed by 4 million people. So, in dai muka yi haka, ku duba kan social link ɗina na sa shi a public gashi nan.
suna da yawa. Akwai public, friends, only me, close friends. So zan bar shi akan public. Sannan website ɗin nan shi ma zan bar shi akan what public saboda kowa yana kallo. So zan shiga can wajen gashi can sama za ku ga an rubuta save. Dan danna kan save. So na danna kan save. Haka danna kan save. Ko? So zan fita gabaki ɗaya. Bayan na fita, so zan koma kan Facebook ɗina. Zan koma kan Facebook ɗina. In je kan profile. Bari ku ga wani magic. Wanda zai ce ƙarya ne amma kuma ba ƙarya ba ne. Bari ku ga wani magic. So gashi nan followed by 4 million people. Abun ba shi da wani wahala. Ka gane ba shi da wani wahala. Kawai abin da nake so in kuna son irin wannan abubuwan ku min like, ku min subscribe domin kuma ku amfana. So sai na gan ku saboda zan ƙara sake wasu videos irin wannan. Ina so ku min like, ku min subscribe. Sai anjima.